da ni da ke dukkan mu ƴaƴan talakawa ne amma mun dogara da Allahn da ya halicce mu shi yasa muke jin dadin rayuwar mu ba ma kawo komai a ran mu yaro da mace inda ake da gida ba a kula su in dai ba makami ba sun dauka su ka duba ba ya ba su kai maka ido daya ba kin baban ka shi ne an duka don na gani ko wallahi sai na rabe idan ba haka ba kuwa eh idan maza za su samu kashi duk wata fitina da ke duniya ga skancin nan ba ko ka dawo ka iya shi ba billahi la ilaha illa Allah sai mu cire da ni ni da kai saka shi ba ibanka ka ba shi da duniya sannan kai saki zuwa ka dawo mana mu kunyiri har ma ka samu damar yin bacci alhali ka san akwai mugaye barkan da za su iya zuwa na kasar rayuwanka ko kuma su kashe ka ayi rukin ma yanzu haka fara ko dai ka gaji da rayuwa hikimai shiri ya bada miki rai lalle kwa zana yau masu sawa amma ka buguta sai ka rama rubuta ka sani na sani kai karatu ne haka imana a radin Allah gariya kake handi imponi kai yaushe ka je boni ka lalashe kai a wace ne kake ke ma tukuna tunda abu ya kici ya ki shinyewa a garin nan yi hakuri ku bawa yaran nan su yi aure abin su a riga mata ne ke wakiltar aure to mu anan ba haka muke yi maza ne wallahi ga rama yi ku da kuka la amma ya gama aiki yanzu ma maza mun da gora kar ka saki su kama mu na kama na mafutar shirin kamfanin El Hassan Film Production zaman dan murna kallon kallo da kaka kara kaka mun kuka ka amma ya dai aiki mun ma ba mu tar mai ya kasance na miyo ilimi ina mafutar